Osho idan ba faɗa abun da ya sha wiwi me yake cewa ma? Kowa ya zauna. Kai? To rannan da ya sha me ya ce ma? Anya ba faɗan abun da zai iya kuwa? Wallahi zai iya. Oke, kai kuma ya aka yi? Ya rage wa mutane su zaɓa wa kansu. Oke, kai ya ma kake karanta ayar nan? Fatusbihu alama fa'altum fi nadimi. Me kace? Fatusbihu alama fa'altum fi nadimi. Kai? Ita kuma ɗaya ayar ya take? Inna hadainahu najdain. Babban malam haka ayar take? Ba haka bane ba. Kwarai kuwa. To karanta masa ya ji mana. Wa hadainahu najdain. To kaji yacce take? Kwarai kuwa. Kai ilimin me da wannan ne? Yana da ilimin taurari. Kai? Oke, babu abin da baka iya ba aiko? Babu. Oke, to ma huwal insan? Ban sani ba su sanar da ni. Zandandan da kai zindiki? Oke, to bara a sanar da kai. Yau. Oke, Abdallah ma huwal insan? Anta abulallaha. Aha, Annaka tawabu. aha, Fa illam takun tawabu. aha, Fa innahu yaraka. aha, to kaji. Kwarai kuwa. To amma wani karatu kake koya musu yaran naka? Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya